Hikimomin Anas Darazo. A wata sabuwar unguwa ne aka gina sabbin shaguna. Sai wani mutumin ya zo ya samu Alhaji, mutumin da ya gina shagunan kenan, ya ce ya bashi hayar shago ɗaya. Alhaji ya yi dariya ya ce, daga ganin an yi gini sai tambayar hayar shago? A wannan sabuwar unguwar tamu, idan na baka shago me zaka zuba a ciki? Mai neman hayar shagon ya ce, Alhajin Allah, ai saboda unguwar tamu sabuwa ce shi yasa nake son a bani hayar shagon. Kaga tun daga masallacin can har ka bar unguwar nan babu shagon provision. Saboda haka nake so na bude shagon provision. Alhaji ya ce, to ba matsala, zan neme ka. Bayan kwana 4, gogon naku ya zo wucewa, sai ya hango Alhaji ya cika shago da kayan provision ana ta cin kasuwa. Darasi. Tunani kadara ce, idan ka tunano wata hanyar samun kuɗi ko wani buri, to kai tattalin kadararka. Ka daina faɗawa mutane shirinka, ka bar su ga nasararka. Kada ka jinkirta aiwatar da abin da tunaninka ya baka, idan ka yi hakan, to wani zai riga ka. Kada ka yi wasa da dama, ka amfana da damar da mutane suka yi sake da ita, kamar yadda Alhaji ya yi.